muddin kana da rai ta fitina tana tare da kai. in ka dubi suratul baqara wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati. Allah ya kirga su, ya rantse sai mun jaraba ku, sai mun jefa muku bala'i min al-khawfi na tsoro. ai yanzu bala'in da muke fama da shi kenan, daga nan garin zuwa can garin fargaba ya kama ka, za ka isa ko za ka an datse hanya. ta wannan jarabawa ce, kar ka ɗauka wai dabarar ɗan adam za ta iya raba shi da su, ba zai yiwu ba. waljo'i, Allah ya jarabce ku da yunwa, a dinga fari, wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati, da tawayar dukiya, da tawayar rayuka, da tawayar 'ya'yan itatuwa. an yi noman babu albarka, a yi noman ya zamanto ba a samu amfani ba, ko Allah maɗaukaki ya saukar da musiba a yi ta kashe-kashe. wannan kashe-kashen da duk ake, karka ɗauka Allah bai sani ba, wallahi ya sani, wallahi Allah ya fi kowa sani, kai ba ma ya sani ba, shi ya tsara. akwai hikimar da ta sa ya tsara wannan, saboda shi ɗan adam wani lokaci ta taba shin nan kan sa ya waiwaya ya gyara halinsa. saboda haka wannan yana iya zama ishara gare mu ta yanda za mu gane cewa mun bar tafarkin kakanninmu da iyaye, mu dawo sahu, mu dawo sahu. Allah yakan jarabci bayi da hikima da yawa. al-Imam Sa'di a littafin Tafsirul Karim Rahman